sau tari zamantakewa tana haɗa ku da mutane, wayansu so ka tsakani da Allah, wayansu kuma suna da wata manufar a cikin zukatansu. Amma abin da ake so da kai anan shine kai ka tsarkake zuciyarka a gurin mutane, shi kuma wanda yake nufin ka da shari ka bar shi ta yi. Wannan ne saka ce ya kamata mu yi wannan zaman domin mu tsarkake zukatanmu. Kamal, menene tsakaninka da Audu Ahmad Luluwa? Gaskiya san juna, ɓoye wa juna siri ko don wata rana, ko ba a shiri dai da kwai amana, za a dinga tuno alkhairan juna. Me ya alaƙa ta gaske da gaskiya, karamo biyewa so na zuciya. Me ya alaƙa kyakkyawa da abokina, muna rufe sirrin juna ni da aminina, bacci baya raba mu.
tare muke koyaushe da rana. Rayuwar mu muke dangi na kanmu mu kaucewa barna. Alaka ba a yin ta babu fahimtar juna. Alaka ana yi ne in har da fahimtar juna. Alaka ana ginawa ne a cikin amana. Alaka yara ake a cikin baya da barna. Alakar gaskiya san juna, ɓoye wa juna sirri ko don wata rana. Ko ba a shiri in dai da kwai amana, za a dinga tuno alkairan juna. Me ya alaka ta gaske da gaskiya, karamo biyewa so na zuciya. Me ya alaka tambayar ka nake yi, menene tsakaninka da Auda Ahmad Duluwa? Wannan ne ya tabbatar min da cewa akwai ba ƙasa kenan. A ranka ya daɗe kawai zumunci. Zumunci? Zumunci ne saka kake ɗaukar sirrikan mu kake kai mai? Zumunci ne saka ka neman hallaka shi aibu? Zumunci ne saka ku haɗa kanku da Rahama domin kawar da ni? Ina son tabbatar maka da cewa wa'adinka a wannan kamfanin ya ƙare, ka je ka nemi wani abu ne. A yi haƙuri ranka ya za ka bi umarnin da ya baka ko kuma sai na sa security sun yi waje da kai. Get out! Fatan wannan zai zama darasi ga dukkan mutumin da yake nema shi duniyar wannan kamfanin namu. Ranka shi dai ga takardar barin aiki da Shamsu ya kawo min yau da safe. Kuma karba? Shi bai san inda ya kamata kai ta ba, ko kai dan aikinsa ne? A'a, wannan ba ma maganar turo takardar barin aiki ba ne, don tun jiya aka rubuta masa tasa ta kora. Ka kai masa wannan tunda kai ne dan aikinsa. Daga nan ne muka kawo ƙarshen wannan mitinin namu a yau a wannan kamfanin. Barka da mutuwa. Abdullahi ta lafiya. Assalamu alaikum. Zauna mana. Gida lafiya lau. Ya kalan. Ya lafiya lau wallahi. To ya gidan naka? Alhamdulillah. Very nice. Ai tunda na samu sakon wannan yarinya take gaya min sarkan namu sun na to ai abu ne mai kyau wannan yayi kyau ai very nice. Haka ne gaskiya. Shi yasa na ce bari na yi tattaki na zo har gida domin maganar ba ta waya bace. Ni ina ganin gaskiya ka a zauna ai a hanzarta a je wannan dai gida a yi duk abin da za a yi. Gaskiya. Ka ai saki. Ba wani abu. Hakan za a yi. Domin abin kaga zai fi kyau a yi abin da za a yi. Lafiya kalau zai. Lafiya gida. Maza ka je ka ɗauko wa kawunka ruwa da lemu. Maza yi sauri.
girman dan mutum ba wahala. A ga yaran zai ne zama ka. Ikon Allah. Yaran zamani. Gashi yanzu ya girma har zai auri yar cikin ka. A'a. So aje abubuwan da muka lissafa wa'anda ya kamata a ce an yi ma matan aure so a unguwannin da muka zaba kamar haka shine masu saƙa da masu kitso da masu kayan masarufi da kuma masu gyaran jiki. Wannan da shi za mu fara kafin mu ga me za mu ƙara a kai saboda kar abubuwan su mana yawa. Haka yayi gaskiya. So amma muna buƙatar waɗanda za su yi mana surveillance na farko. Kuma waɗanda ma'aikatan da za su taya mu aikin so ya kamata a ce mata ne saboda shiga gidaje. That's all right. Yanzu sai ku ba da sanarwa na ɗaukar ma'aikatan da kuma kamfanonin da za su iya su mana kwangilan surveillance. Wannan ba matsala bane Hajiya, yanzu nan zan yi. An tashi Yusuf bai da wasa a wajen aikinsa. Sha yanzu ne maganin yanzu. Ba ki ɗaukar wayanki ba? Hello Maryam. To ya ake ciki? Menene amfanin waya ne Kamal? Ka naci dole kana so sai ka gani. Ko me za ka iya gaya min a waya? An sallame ni a wajen aiki. Kuma hakan yana da alaƙa da sirrin kamfanin alfin da gida nake ɗaukowa ina kawo maka. Amma Kamal, ta ya suka gane hakan? Na tabbata Rahama ce ta sanar da su. Saboda Namir ya ce min ta yaya muke haɗa kai don mu kawar da shi. Ƙwarai kuwa Rahama ce ita kaɗai za ta iya gaya musu, domin ita kaɗai ta san shirin da muke yi a kansa. Yanzu mai abin yi mai gida. Kawar da Rahama of course, domin na gaya muku shi sai treat. Akan haka, ai wani shiri na daban. Shi ne wanda ya ɗauke ta ya kai ta inda ta tafi da daddare. Ok, ya za in gan shi in magana shi ta yadda ba zai gane cewa ita nake nema ba. Akwai abokina da ya kai airport last week, sunansa Munir. Ka kira shi ka ce kai ne Muniru, kana son ganinsa. Good, ka yi kyan kai. Sai kuma Allah ya baka ladan wannan ƙoƙarin da kake mana don gano wannan ƴan uwar tamu. Amin. Ga wannan. Ka je yadda muka yi da shi. To amma da ke me kake jira ba ka kira shi ba? Zan kira shi sai magana Kamal ta taso. Kaga, magana Kamal mai sauki ne. Let's deal with this first. Hello. Hello, wa ke magana? Suna na Maniru. Satin da ya wuce ka ɗauke ni ka kai ni airport na hau jirgi. Ayya, oga barka ne. Na zo maka da tsaraba ne, nake so mu haɗu sai mu baka. Yanzu ina bakin aiki, na kawo fasinja unguwa, sai dai in na dawo zan gaya ma jiran fasinjan nake. To idan ba za ka damu ba ka gaya min location ɗinka. Okay, hakan yayi, zan tura ma location ɗin nawa. Khadija? Khadija? Na'am. Dalla ki kawo min soft drink mana. Okay to. Sani da aiki. Gashi. Allah ya miki albarka. Aimin, yau wace rana? Wace rana kamar ya? Ban taɓa gaya miki irin wani kalma ba ne? Na daɗe ban ji haka daga gare ka ba. To ai kika kore muhallin da ake ji haka. Ko kuma kai ka kore ba da kake yin waya da wacce ban san wace ce ita ba, sannan kuma kake bata muhimmanci sama da ni. Ke kuma ga saro ne kishi ko? To idan ban yi kishi akan ka ba, ai ya kamata ka sa ayar tambaya akan san da nake maka. Ba laifi bane ke kishi a kaina.
amma ya kamata ki gane cewa ina da wasu clients mata. Wani lokaci kuma akwai abin da ta tattauna tsakaninsu da ni wanda bai kamata in sanar da ke ba domin sirrin su ne. Allah ya kyauta. Na gaba kenan dan wannan kan ya faru. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yau manyan baki ne kenan. Ke ma dai kya faɗa, dan na san wannan zuwan ke ba zuwa na ba. Okay, ke baki a ciki kenan. Yaya, India office din ne na san sai dai in ci albarkaci. To kuma gaskiya ki ga faɗa. Ba wannan ba, ga guri nan ku zauna. Okay. Bari ki gani tafi office ɗina kan da ku da su. So I hope dai ba zan takura miki ba ko? Ba ku ne su to kuma gaskiya ni ma da wannan daman ne amfani na fito. So ya aikin? What can I offer you? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Husna. Na'am hajiya. Barka da zuwa. Lafiya lau. Ba gajiya. Bismillah zauna. Yan mata ya kuke? Lafiya kada hajiya. Ya mutan gidan duka? Kowa lafiya lau. Duk da babanki da mamanki da kowa lafiya ne? Kowa lafiya kada. Alhamdulillah. Na yi farin ciki da ganinki. Alhamdulillah. Dama zan je shago ne shine na ce bari in tsaya mu gaisa. Kin yi hankali, kin yi ilimi, kuma kin kyauta da kika biyo ki gaishe ni. Haka ake son 'ya'ya masu albarka irin ki. Allah ya ƙara miki lafiya, ya miki albarka 'yata. Na ji daɗi sosai for the concern. Thank you very much. Ya hidima ya gida duka. Kowa lafiya ƙalar hajiya. Alhamdulillah. Kuma dama ina so in miki godiya akan. Kai haba Husna. Wace irin godiya kuma zaki? Ai tsakaninmu babu magana godiya. Kauna fa ɗaya take. Wanda inu ne yana son naka kuma naka inu ne yana son sa. Ai mu burinmu babban burinmu shine mu ga dama kanku ya haɗu kuma sannan ku ji kuna son junanku. Mun aka haka period. Dama jiya ya zo gida. Mun tattauna da shi kuma mun fahimci juna sosai a jiya. That's a very good news. Na ji daɗi wallahi alhamdulillah. Abinda muke so mu jikin duk iyaye haka suke so su ji ƴaƴa sun fahimci junansu. To gari na ji wannan labari mai daɗi daga bakin ki. Amma Hajiya ki bata yi min waya ta kai ba ya kai haka ko kunya ita ma take ji. Ai zamani ya zo babu kunya. Ai komai ka yi shi a fayyace. Husna. Na ji daɗin labarin nan. Don haka yanzu insha Allah very soon za a aiko gidanku. Hajiya, bari in zo in wuce dama. Na ce ne bari in tsaya mu gaisa. To za ki wuce da ki sha ruwa ko lemo ba da kasuwa. A Hajiya ki bar shi kawai. Na gode sosai. To babu komai ki gaida gida kin ji? Ki gaida mutan gidan sai mun yi waya. Za su ji. Mu je sis. Kin ga abubuwan da nake gaya miki? Wow. Gaskiya na kashe kwarkwatan ido. Na ga gwalagwalai iri-iri. Ki maza ki zaɓi naki. Kar ki tsaya ruwan ido. Ina matan birni, ina masu son ado da gwalagwalai. Maza ku zo Hafsat Jewel Integrated Limited domin siyan gwalagwalai kowane iri. Hafsat Jewel Integrated Limited yana nan a kasuwar Wuse da yake garin Abuja. Kuma a kowane gari kike a faɗin duniya za mu iya cinikayya mu tsara yadda za ki samu kayanki har cikin gida a sauƙaƙe. A Hafsat Jewel Integrated Limited kayan mu sahihai ne kuma gashi da inganci. Sai kun zo za ku tabbatar. Hafsat Jewel Integrated Limited, New Block, Shop number GSA A01 and GSA A02, Wuse Market, Abuja. Har yanzu baka ce komai dangane da kayan ɗakin da ka ce za a siyo ba. Karki da abun da mu gani.
saboda za mu kewaya wajajen sai da furnitures sai mu duba wanda ya me zai sa ku zaka yi bayan ga inda za ku je ku kashe kwarkwata idon ku zaɓa abin da ranku yake so. A ina kenan? Bento Furniture. A Bento Furniture za ku iya samun kowane irin kayayyakin ɗaki da amarya take bukata don yin adon ɗaki irin na zamani. Bugu da ƙari, akwai wata garaɓasa mai suna ango da amarya wadda kamfanin Bento suka fara. Duk ango da amarya da suka zo suka sayayya kayan adon ɗakin su a Bento Furniture akwai kyauta ta musamman wadda Bento Furniture ta tanadar musu. Allah amarya, kuma Bento Furniture za mu je mu sayayya kayan ɗaki don mu mora wannan garaɓasa. Kwarai kuwa ango, na goyi da bayanka. Yawwa, Bento Furniture. Ina angwaye da amare, ku garzaya Bento Furniture domin samun wannan garaɓasar kar ta wuce ku. Za ku iya ziyartar rassanmu a wurare kamar haka: shago mai lamba L32-33 Jabi Lake Mall babban birnin tarayya Abuja, lamba 79 Allen Avenue Ikeja jihar Lagos, lamba 25 Global Road Ikoyi jihar Lagos, lamba 7A Titina Zikwe Port Harcourt jihar Rivers, ko ku shiga shafinmu na yanar gizo www.bentofurniture.com. Bento Furniture mun zagaye ko ina. Salamu alaikum al'ummar jihar Kano. Ga wata garaɓasa ta samu sabuwar kasuwar da ke tsakiyar shahararrun kasuwannin jihar Kano, wato Surayya Mall mallakin MC Dream Concept Limited. A wannan kasuwar za a mori abubuwa kamar haka: ruwan famfo mai inganci, magudanar ruwa, kayan yaƙi da gobara, ATM machine, masallaci, gidan wanka, tsayayyen wutar lantarki, tsaro na awa 24, wajen ajiye motoci na zamani, lambu don shakatawa, titi mai kyau da kuma sabis na intanet. Za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka. Ku garzaya ku mallaki naku shagon yanzu kafin shagunan su ƙare. Surayya Mall mallakin MC Dreams Concept Limited. Number 17/19 Niger Street, wato tsohon ginin Royal Tropicana. 'Yan kallo sukan ji daɗi su ga sababbin fuskoki a cikin shirye-shirye masu dogon zango. Musamman a ce wannan sababbin fuskokin suna da jajircewa kwarai da gaske. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa mutane suke matuƙar ƙaunar shirye-shirye masu dogon zango. Sannan kuma bismillah. Kai an yi zan sha shayi kuwa, ka san ina kiyaye abubuwa da yawa musamman da yake shekaru sun ja. Z&Y Black Tea ne, na tabbata an ka sha godiya ce za ta biyo. Lallai wannan ganyen shayin yayi. Ina matuƙar godiya a gare ka da ka gabatar min da shi. Na ji gaba ɗaya ba shi da irin wannan ɗacin da gafi-gafi irin na sauran ganyen shayi. Wannan shine dalilin da ya sa masu ciwon siga, hawan jini da ulcer suke iya sha ba tare da fargaba ba. Lallai Z&Y Black Tea duniya ne, a ci gaba da gaishe. Z&Y ganyen shayi na. Z&Y Black Tea. Muni na ɗaya ganyen shayin mu. Z&Y muke da nagarta. Muna fatan dai lafiya. Babanmu ya mutu, mun zama marayu. An ce babu maraya sai rago. Mun zabura, mun noma gonar da babanmu ya ba mana na gado. Amma abin da muka samu mu hudu, gaba ɗaya bai fi abincin mutum biyu ba. An ce ba mu saka taki ba ne, noman da ba a sa taki ba a samun komai. Mun sayar da dukkanin abin da muka mallaka, mun sayi taki. A maimakon gonar da ya haɓaka, sai ya naƙasa. An ce ba mai amfani da takin boko fertilizer ba ne. Domin shi ne takin da idan kai amfani da shi a ƙaramar gona ake iya bada amfanin gonan da ya fi na babban gona. Mun sai da rabin gonar mu, mun zo da kuɗi isasshe domin mu ma a ba mu boko fertilizer domin su don ya canja daga marayu. Ina fatan za mu samu boko fertilizer, ba za a ce mana an wawashe shi ba. Shi boko fertilizer bai taɓa yankewa ba, kuma muna da shi kala-kala, kuma sunan shi ma bunƙasar gona. Alhamdulillah. Yaya da kaka zan ƙara aure. Ni kuma zan ƙara yaya. Boko fertilizer hanyar haɓaka gona da kuma haɓaka arzikinku. Boko fertilizer akwai ire-irensu kamar NPK 2010-10 Special, 2010-5, 15-15 Special, 27-13-13, Special Maize Blends da sauransu. Suna da takin zamani na masara, shinkafa, dawa, maiwa,
Gero yana nan a Kuntire kan titin zuwa Ungogo number 61 Kano State. Lambar waya 070 3569 7939. Kun ga sarki. A'a, sarki, ashe kana zuwa rufai da sayayya? Kwarai kuwa, ai anan nake sayan duk wani launi na yogurt, fura, biredi, ruwa, shawarma, pizza. Ga jama'ar gari ya kamata ku san cewa a ko'ina kuke a faɗin jihar Kano da kewaye. Za ku iya samun shagunan Rafaida kusa da ku. A unguwanni kamar su Sharaɗa, Kabuga da kuma Zuro. Kamar su Kurna, Taranci da sauran ƙananan unguwanni. Da kuma garuruwa kamar irin su Abuja, Bauchi, Maiduguri da kuma Lagos. Za ku samu shagon Rufaida da kayan su gabaki ɗaya. Rufaida yogurts and drinks. Alhamdulillahi wayo Allah daɗi kashe ni. Halisa, na'am, kiya hankali mana. Haba wannan abun farin cikin Maryam a ce ba zan yi murna ba, ki bar ni kawai in yi celebrating ina. To abin da ba rana aka sa ba kuma ba aure aka tashi yanzu ba? Tun da fa kika amince, shi ma yadda ya amince za ya auren nan. To ai an gama mai wuyan. Haka ne. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amin ya Allah. Ba ni labari. A wallahi sai na ci abinci. Kai. Maryam, wallahi sai na ci abinci. Thank you. Wallahi baki je da nake yi ba. Jina nake kamar a mafarki. Ai samu murna ta fita ka Zaidu. Haka dai kike tunani. Da a ce zaki shiga zuciyata. Kiga irin farin cikin da ke raina. To tabbas da na san sai kin canja maganar ki. Kowa da zuciyar shi sani, amma fa ka san mu mata yadda muke ɗaukar so mu sa a ranmu. Kaga ga Hajiya da wata. Hajiya. Na'am, Zaidi. Na gajiya. Lafiya kalauya mutanen gidan. Lafiya alhamdulillah. To madalla. Ka gaishe sun ka koma. Siyama, wallahi Hajiya tana da kirki. Matan nan aljanna ce. Gaskiya ka faɗa. Don wallahi ni kaina ban san irin godiyar da zan mata ba, saboda irin kulawar da take yi a gare ni. Ai dama abin da ya kamata kenan. Duk iyaye na gari suna kula da ƴaƴa ko da a ce ba su haife su ba. Gaskiya ne. To Allah dai ba ta lada. Amin amarya. Kai, amma mutumina na ji daɗin wannan maganar. Me yasa baka gaya min batun tuni? To ai na gajiya kana cikin matsaloli ne. Kuma kaga bai kamata in shigo da wannan maganar mana cikin wannan halin ba. Eh gaskiya ne kuma kai tunani. Allah dai nuna mana wannan ranar. Amin. Wa ga Khalid ango. So ka fake ce na yi saurin kuma tafiya. A ba wani sauri, ni ma ina da wasu ayyuka da zan tsaya in ƙarasa kafin tafi da. Ni ma kuma ina da sauran ayyukan, so yanzu ya za a aiki. Ummi. Ummi, ya dai? Ka je kawai za mu yi wa da daddare. To ba damu. Kin yi mamakin gani na. Juret.
Assalamu alaikum. Hajara. Gaskiya kina kokari. Bismillah. Ai dole mu dage akan kamfanin ne ya tsaya akan kafafun shi. Haka ne. To rayuwa inda mutum ba wani mugun abu ne a ransa. Ai wannan shine burin kowa. Inda kake cin abinci ai dole ka zama kana da kyakkyawan niyya akan shi. Dama ai haka ake so. Akwai maganar da nake so in faɗa miki har na manta amma yanzu na tuna. Menene? Akwai foundation ɗin Hajiya ta bawa Aliyu da take son ta ba matan aure tallafi. Ta sa sanarwa a nemo mata kamfanin da za su yi mata kwangila. So ya kike so ai? Hakan zai zamo gudunmawa da zamu ba al'umma a ƙarƙashin CSR. Haka ne. That's a good thing. And ba na hannunki Hajara. No. Ki Hajara ban san ina kike samun waɗannan ideas ɗin naki ba waɗanda ba za su haifar mana da ɗa mai ido ba. On the contrary ina ganin bai dace a hakan ba. Corporate social responsibilities da kike magana siyasa wacce ce ba mu yi ba. Me ba mu yi ba. Kinga ni wannan abin da kuke so ku ɗauko ina ganin kawai facaka ne za a yi da kuɗi a barnatar da kuɗin kamfani bayan muna kokarin mu ga cewa wannan kamfani ya riga ya farfaɗo. Ibrahim, wannan ai ba facaka da kuɗi ba ne, taimakon al'umma ne. Inda aka yi facaka da kuɗin kamfani, ai kowa ya san inda kuɗin suka je ko? Hajara, nice one kin ji? Da Allah, you should try ki nema min number wayan ita Hajiya ta bawa. I'll see to it myself zan kira wuta. And I want this to be done immediately. Kin ji ko? Ba wani abu, you can go ko? Oya aka kare da maganar barista Usman da Khadija. Wallahi na manta ban kira ba. Saboda ka san jiya cajin kan zai same ni. Kama tuna. Hello? Bayani me? Ya gidan kuma? Lafiya kalau yaya. Mijin naki fa, da fatan dai ba matsala ko? Gashi nan yana nan yau bai ma fita ba. Yana aiki, bai je ko ina ba. Okay. To ba shi waya mu yi magana. Bibra yaya. Hello? Namiri aka yi? Lafiya lau barista. Ce, ina son malu in ka samu dama an jima da yamma ka. Ok, to ba da mu Allah kai ba an jima. Tashi. Yawa yaya. To shikenan, nagode sai an jima. To nagode ni ma. An yi sa'a yana gida shi ma. Ina ga zuwa an jima da yamma za mu haɗu da shi ma. To, Allah nuna mana. Amin. Wai me yake faruwa ne? Na kaman ba kya farin ciki da dawowata. Jirej, yanzu ka zuwa ƙurarren lokaci. Dawowarka ta jefa ni a cikin ruɗani. Ba kya ji ana cewa late kuma? Ai zuwa da wuri ya fi zuwa da wuri. Please, be serious, Jirej. Magana mai muhimmanci nake gaya mu. Ni ma ai mai muhimmancin nake miki. Me ake bukata daga gare ni? Ina ce in dawo. Kuma ai ga nan a gabanki. Ga ka a gabana. Shekara ka nawa da tafiya karatu. Ba sako, ba test, ba waya, ba komai. Ba hanyar da zan ganka. Ko in ji ka. Haka ne. Amma ki haƙuri. Dalili ne ya haifar da haka. Wannan yanayin ya jawo abubuwa da yawa. Gashi ka rasa ni. An ka kuɗin aure na jiya. Dage. Yes sir. Wai map din ne yana nuna daidai ko akwai matsalar network? Ina nuna ba matsala. Na matsin ga mun je gurin nan da wuri ne. Mun kusan zuwa insha Allah.
Baba Anisa ta wulakanta ni. Ta ci min mutunci a gaban dukkanin ma'aikatan kamfanin nan. Bata raga min ba. Kuma abin da yake faruwa shine yanzu kaf kamfanin nan babu wanda take jin maganarsa. Ba ci wannan ita wannan Hajara. Ruwa ba tsami banza. Amma tunda ta san muhimmancinka a gurina, ba za ta yi maka haka ba tare da dalili ba. To, ni ma abin da yake daure min kai kenan. Bai kamata ka daure ma kai ba. Dalili shine halinka ne ya jamo. Kaga dai na farko mun samu labari kuma mun tabbatar da cewa kana ɗiban kaya a sto ka fita da shi ba tare da izini ba. Na kwarai da gaske. Na biyu, an ware kuɗi domin baiwa na ƙasashe wanda ya samu kansa cikin haɗari a dalilin aiki a kamfanin nan. Ka ɗebe kusan kashi 80 cikin 100 ka ba shi abin da bai wuce kashi 20 ba. Kana ganin haka daidai ne? Baba da Allah ka yi haƙuri a yafe mu. Don Allah baba kada a kore ni. Ina roƙon arziki a bani dama din. To, ka ce Allah. Allah ya fi da haka. Dole zan saurara rufa maka asiri, amma kai ma ka rufa kanka asiri. Kuma ka sani cewa kawunka muna tare da shi shekaru masu yawa. Ba wani abu ne ya sa muke tare ba, shine gaskiya da amana. An fahimta? Amma inda za ka yi halin bera, za ka yi rashin gaskiya, za ka ci amana, to babu inda za ka je. Baba ya haƙuri, zan gyara halina, wallahi. Babu laifi, tashi jika. Na gode ba, na gode. Gashi mun zo. Ba ki shi. Hello? Na ganta. Ka ce mun Manniru ne wanda na ka iya ba ko? Hakan na gaya maka. Dan ina son zo gare ka. Okay, to lafiya? Akwai wata yar uwanmu da muke nema, an ce ran nan kai ka kai ta unguwa. Kaman ya wata yar uwanku. Iya shekarun da na yi ina karatu, ban taɓa soyayya da wata yarinya ba. Haka zalika ban taɓa cire ki a raina ba. Amma me yasa ka yanke alaƙar da ke tsakanina da kai? Mahaifina ne ya dakatar da ni daga lokacin da ya fahimci na fara soyayya. Kuma secondary school kawai na gama. Yana ganin kamar cewa soyayyar da zan yi za ta iya hana ni mai da hankali akan karatuna. Great, me yasa to baka gaya mun ba? Ban san ta hanyar da zan iya bullo miki ba ne. Kuma kin san ita soyayya ba ta tsufa. Kowane lokaci ana iya dawo da ita sabuwa. Me ka wuri na? Bayan ka ce min mahaifinka ya hana ka soyayya. Ba wai ya hana ni soyayya kwata-kwata ba ne. Ya ce zan iya ci gaba da soyayya. Inda na mai da hankali na kammala karatuna. Kuma baya so ne in zama irin samarin nan masu yaudarar 'yan mata. Su ɓata musu lokaci ba auren su za su yi ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Amu alaikum. Barkan ku dai. Yaho barka, sannun ku da zuwa. Yawa ya kasuwa. Alhamdulillah. Me kuke bukata ne?
Man gyaran jiki muke son magani. Okay. Muna ma da DY Ultra Special Package. Akwai komai a cikinsa. Akwai 11 billion? Kwarai kuwa akwai shi. Masha Allah. So aka mana. Kalli can. Gaskiya ni ba zan iya baka wani information akan customer ne. Kin yi mantuwa. Okay, na go. Idan ka bani information akan ta, jihadi kai. Yar uwata ce ta shiga yawon duniya. Muke neman ta mu shawo kanta. Hello mai gida? Eh? Yarinyar nan da muke nema Rama, kaga? Ku bisa da mota man Allah. Bita a kafa zan biyo ku. Kai, ba ga wata yarinya ta wuce ta wajen nan ba? Allah ba ganta. Kamal. Ina ta nufa Kamal? Wallahi ta bace na rasa inda ta yi. Wai me yake damun ka ne Kamal? Haba da Allah.
alaka kyakkyawa da abokina, muna rufe sirrin juna ni da aminina, bacci baya raba mu tare muke koyaushe da rana, rayuwar mu muke dangina kanmu mu kauce ma barna. Alaka ba a yin ta ba mu fahimtar juna, alaka ana yi ne in har da fahimtar juna, alaka ana ginawa ne a cikin amana, alaka yara ake a cikin baya da barna, alakar gaskiya san juna, wa juna siri ko don wata rana, ko ba a shiri in dai da kwai amana, za dinga tuno alkairan juna. Me ya alaka ta gaske da gaskiya, kar mu biyewa so na zuciya.